أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ‘yan uwa insha Allahu zan kawo fa'ida wacce take magance matsala ta fitsarin kwance, kamar yadda ‘yan uwa suka buƙaci da a yi bayani a kai. Dukkan wanda Allah ya jarabci ɗansa ko ‘yarsa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ko shi kansa ma da matsala ta fitsarin kwance, to ga wata fa'ida mujarrabun wacce in Allah ya yarda in dai matsala ce ta fitsarin kwance, in aka yi amfani da ita za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Wannan fa'ida yaro za a iya ba shi ya yi amfani da ita, sannan ko da babba ne wanda ya girma amma bai daina fitsarin kwance ba, ko kuma budurwa wacce ta girma ba ta daina fitsarin kwance ba, duk za a iya ba su wannan magani su yi amfani da shi, kuma insha Allahu in aka yi amfani da shi za a samu waraka, za a samu biyan buƙata. Abin da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida shine, da farko za a nemi garin habbatus sauda kamar cokali 5, za a nemi garin hulba kamar cokali 3, za a nemi garin kustul hindi kamar cokali 2. Za a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, sannan za a riƙa ɗiban cokali ɗaya. Bayan an haɗa su, za a ɗebi cokali ɗaya, ƙaramin cokali, sannan a haɗa da tsamiya guda ɗaya a zuba a cikin ruwa kofi 2. Za a ɗora a tukunya sannan a tafasa. Za a tafasa shi sosai har sai tsamiyar ya rage sai ƙwallayen, amma ainihin shi tsamiyan ya ƙone, sannan a sauke. Za a bari sai ya huce haka. Sannan mai fama da wannan larura, idan yaro ne, za a ba shi rabin kofi, rabin ƙaramin kofi, kamar kofin da aka tafasa maganin da shi, to rabinsa za a ba shi ya sha da safe kafin ya karya. Sannan za a ƙara ba shi rabin kofi da daddare kafin ya kwanta bacci. Haka za a riƙa yi har tsawon sati 2. Sannan idan babba ne ko kuma babba ce wacce take fama da wannan matsala, za ta sha ko zai sha kofi 1 da safe kafin ya karya, kofi 1 da daddare kafin ya kwanta bacci, shi ma har tsawon sati 2. To insha Allahu in dai larura ne wacce ta shafi matsala ta fitsarin kwance, in dai aka yi amfani da wannan fa'ida tsawon sati 2, Allah zai yaye wannan jaraba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi mana like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu irin waɗannan. Sannan kar a manta a yi share zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.